ba. Ai, ha, yau, yawa. Maza zo DJ ta zo ka daɗo sauti. Na isar sakon bangon da ya hau saiti. Na garin kanya iyar mutumin kirki. Da akwai kima ko baka da 'yan banki. Ya kirawo ni dan tallata dan moɗi. A jihar da muke dakta alama buɗi. Tarban jirgi ka gagari 'yan raddi. Daga kai malam an daina batun gwamna. Da faram shaki jirgi sama ka nausa. Da kazan gwamna sun so su ga kakasa. Makiyan malam sun ankara sun kusa. Da kai zame ko ba mu da ko sisi. Kuma mun shirya don ga mu da lasisi. Da wuya malam halla ta sayo tasa. Gaba can biro ka gagari 'yan busa. Sama da hero kai ka gare 'yan tawa. Da zuwan malam mun ya da jakar tsawa. Da kazan gwamna mu ne muka sarriwa. Kuma dau kwano mun daina batun roba. Da mun auna ɗai ba ta kamar goma. Bijimin gwamna aiki na kaka kama. A gidan malam mu mun tsare 'yan tsama. Jimina daji wake kasa handinki. Kudurin malam kowa ya fito aiki. Ka tafila kake kawar su da mamaki. Wani ya gwamna ya kasa ya ja maki. Gaba dan moɗe mun gamsu da kai zaki. Gaba dai gwamna ka sai ta fuloganka. Ka daɗo saitin dankar da mahaujarka. Daga ta zame muke tara bayanka. Ku fito people kowa ya zamo gentle. Mu zubar gwiba mun samu ruwan botul. Da zuwan gwamna dan moɗi ya ka botal. Daga ka buɗe ka jefa bayananka. Da ka samu aiki na ka an baka. Bana mai zuwa ya huta sayan fanka. To ku bar haufi shi jaura ya tai bukka. Maganar gwamna dan moɗi ya zamdurka. Daga kai malam ai ba wani tamkarka. Zakaran gwamna kai ne ka zamo zafi. Da nufin Allah sai mun ruguje gafi. A gida daji kai ke tsara kukanmu. Daga mun samu kai ne sanadin bamu. Kuma zan zauna 'yan baba a shashayi. A gidan malam ya kyautu mahaulaye. A farin gwamna ka zama abun koyi. Namijin zaki jirgi na gaban mota. Da ka zan gwamna talaka na kamun huta. Mabiya jam'i sallah ta su ta yi tsafta. Namadin waka ni ne na kama baiti. Daga nai waka kowa ya ji ta yi saiti. Mu ciyo kofi mun bar su da jan kati. Ku jira tayin sai mun muku 140. A fagen waka sun kasa su taddo ne. Wasu ma sun ce ko kansu ya nemo ni. Kudurar Allah ta sa na zamo tsauni. Allah ta fama duk wanda ya dafa maka. Allah kama ma duk wanda ya kama maka. Allah gyara ma duk wanda ya gyara maka. Allah yafe ma duk wanda ya yafe maka. Allah tsinewa duk wanda ya tsine maka. Allah kwashewa duk wanda ya kwashe maka. Allah dafa maka gwamna ka zamo gyara jigawa. Haya yayyan gwamna. Da yardar Allah jigawa birni har karkara. Ba za mu yi da na sanin ka gwamna a jihar mu ba. Dan mota ka zama na garkuwa. Dan mota ka zama na garkuwa. Da farko ya zuljalali sarki kai zan kira. Makakin da ya kagi shamuwa shi ya yi fakara. Da alaka kadar da ko ina miliyon nasara. Da ba mu da 'yan gaibu kar mu ɗauko dokin kara. Nufin ka ya sa kaliki a waka muka shahara. Da an gama gida na gwamna ba a ki kula ba. Dan mota ka zama na garkuwa. Kanan ka salati dubu ga manzo nurul huda. Uban Fatima
masu jabirni karkara. Jigawa ka kawo min yi nazari duk mun tattara. Ka cokan kai ne uban mu ba jagoran zuwa. Sayayyen gwamna. Dan mota ka zama na garkuwa. Da yardar Allah Jigawa birni har karkara ba za mu yi da na sanin ka gwamna a jihar mu ba. Ka tangar karfe karo da kai sai an wahala. Farin jagoran mu malami gaike dabdala. Sayayyen gwamnan Jigawa ya dauro alwala. Shige kai sallah mu bi ka karyar shewar jila. Masoyin talakan Jigawa mu bana sai hamdala. Tsakanin mu da baba gwamna ba za a ji kankuwa. Sayayyen gwamna. Dan mota ka zama na garkuwa. Da yardar Allah Jigawa birni har karkara ba za mu yi da na sanin ka gwamna a jihar mu ba. Mu je ka boka daren magulbi ta hiyar ruwa. Sadaukin gwamnan Jigawa ka zama na garkuwa. Mu kai taki gona tun da mun hango shamuwa. Alamomin damunar mu ta zo ba damuwa. Wurin gwamna malami a nan mun kai tsayewa. Ruwa ko iska gidan ka ba za a rasa kuwa. Sayayyen gwamna. Dan mota ka zama na garkuwa. Da yardar Allah Jigawa birni har karkara ba za mu yi da na sanin ka gwamna a jihar mu ba. Sadaukin kurma faɗa da kai sai mai tsautsayi. Wuce za mu biyo ka gwamna mu kai kera ai. Idan kai furucin ka bincikawa ba ka lai. Ashe ba a gwada mara gumi ingancin dai. Jikawar mu ta yau da gobe mu kai dai zame. Dan moda barin uban mu dodo kai ke gawa. Sayayyen gwamna. Dan moda ka zama na garkuwa. Da yardar Allah Jigawa birni har karkara ba za mu yi da na sanin ka gwamna a jihar mu ba. Hakika jama'ar Jigawa ba mu ba fargawa. Cikin gwamnonin kasar mu oga kai ke gaba. Saboda mu je mu zuwan ka kaka mana ci gaba. Fagen aiki gwamna yanzu ka zamto ja gaba. Alin kusa kun Jigawa kowa baka bar shuwa. Kana aiki gwamnatin ka ba a kushe ta ba. Sayayyen gwamna. Dan mota ka zama na garkuwa. Da yardar Allah Jigawa birni har karkara ba za mu yi da na sanin ka gwamna a jihar mu ba. Manoma da ma'aikata suna yi ma godiya. Akwai taki ka rawa ma kowa gangariya. Gaba da iri har da injinan noma bai daya. Da shinkafa alkama manoma ta zo saya. Shirin noma yau Jigawa ce dai lamba daya. Sallar gwamna nawa baba dan mota muke gaba. Sayayyen gwamna. Dan mota ka zama na garkuwa. Da yardar Allah Jigawa birni har karkara ba za mu yi da na sanin ka gwamna a jihar mu ba. Matasa a Jigawa yanzu mun bar shukar duma. A yin fawa min Habib ke mana hidima. Mu je dalta mai dubun matasa ka girmama. Wurin gwamna lakabun ka zaki dangin zuma. Akwai dalta mai kamar Profesa Kunjuma. Kwarai shine tattakan ya bai taɓa raina mu ba. Sayayyen gwamna. Dan mota ka zama na garkuwa. Da yardar Allah Jigawa birni har karkara ba za mu yi da na sanin ka gwamna a jihar mu ba. Fagen ilimi yanzu mun ga haske ya bayyana. Da ka zaga ɗaliban mu kowa ya rinsuna. Firamare har sakandare ba a magana. Kwalejin ilimi
haskaka. To ayin magare ka raubana yadda fa maka tsaro har da sarakuna ciki gwamna ya saka. Bulamai daga tai da hakimai tun muga haɓaka tsaro ya inganta gwamna ka kama na cigaba. Tsayayyen gwamna Dan Modu ka zama na garkuwa. da yardar Allah jigawa birni har karkara ba za mu yi da na sanin ka gwamna a jihar mu ba. Akwai dubuti gwamna rola na saka kana ciki. Akwai kirkir shugaba na jam'iyya kana ciki. Akwai dan gyatan sifi ka kai ma fa kana ciki. A wakar ban karkare ba al'umma na ciki. Amanar gwamnan jigawa nan layi yana ciki. Domestic PA na gwamna ba za a raba mu ba. Tsayayyen gwamna Dan Modu ka zama na garkuwa. da yardar Allah jigawa birni har karkara ba za mu yi da na sanin ka gwamna a jihar mu ba. Akwai Dr. Habibu Kanya ogana ne da mu fagen yin haƙuri a taka oga baya amu. Uban tafiya ma dukun matasa kai ka zamo wakilin gwamna na gaske muryarsa kake amu. Mu je ESM Empowerment mun gama yin gamo da masu amana na gwamna ba za ta wuye ta ba. Tsayayyen gwamna Dan Modu ka zama na garkuwa. da yardar Allah jigawa birni har karkara ba za mu yi da na sanin ka gwamna a jihar mu ba. Mu je SSG gurin kawaitin Ahmad ya zo sakataren gwamnatin mu baya halin gizo. Bala Musa kana ganka har ofis za na zo kama an ce kai ka maganin yan tashin azo. Gurin gwamna zahiri amana ta saka ka zo. Bala Musa kai da wawa Dan Modu kuna gaba. Tsayayyen gwamna Dan Modu ka zama na garkuwa. da yardar Allah jigawa birni har karkara ba za mu yi da na sanin ka gwamna a jihar mu ba. Akwai Mustapha mai gidan mu dan kyawai da ruwa. Sai dan buba a haɗe ku sai an yi kwaruwa. Gidan gwamnati chief of staff ka zama garkuwa. Domin sai ta ka ayyukan ke da yaduwa. Kubar haufi waye goge zane na kizabuwa. Ashe Mustapha kyawa gwamna bai bar layin ka ba. Tsayayyen gwamna Dan Modu ka zama na garkuwa. da yardar Allah jigawa birni har karkara ba za mu yi da na sanin ka gwamna a jihar mu ba. Ina tattalawan kwamishinan ilimi mai gida. Siyasa ta san tawabu baka halin kuda. Mutadarta dan yi nusa mai karya mahasada. Cikin nazari nasarar ka ta zama abun fada. Kumar harsala gagara wasu shirya ginin gada. Ka zo babu lawan talaka ba zai yi gudun ka ba. Tsayayyen gwamna Dan Modu ka zama na garkuwa. da yardar Allah jigawa birni har karkara ba za mu yi da na sanin ka gwamna a jihar mu ba. Mai sai bambari mai gidan misalu ba ka fushi. Komanda na gidan mai kyala wancan ba ma ta shi. Ruwa ya ci garin mu yanzu oga ba ma kishi. Wurin saka sai da kai ake komai kwarashi. Komanda ko wacce bai ka sai mun auka mashi. Su bambari dan gwamna ne ba ban san da irin kowa. Tsayayyen gwamna Dan Modu ka zama na garkuwa. da yardar Allah jigawa birni har karkara ba za mu yi da na sanin ka gwamna a jihar mu ba. Akwai daɗi dan gwamna SM yana ciki. Amini na ginshiki ashe za ka ishe gaci. Akwai Ismaila SA photos na ciki. Wurin ɗaukar hotuna na gwamnati ba firgici. Ina sika SSA shi ma na ciki. Student matar jigawa ba a raina kuwa. Tsayayyen gwamna Dan Modu ka zama na garkuwa. da yardar Allah jigawa birni har karkara ba za mu yi da na sanin ka gwamna a jihar mu ba. Akwai ba mutane mu manaja na kake garkuwa. Gabon Hausa na gwamnatoci man zai tsayuwa. Idan za ka tsaya ta nemo kowa ya yi kabuwa. Talakawa za mu kyala mai halin shamuwa. Ta nemo gaban Hausa ma dubu dan gwamna nawa. Idan gwamnati naku ne fito bari yin fargawa. Tsayayyen gwamna Dan Modu ka zama na garkuwa. da yardar Allah jigawa birni har karkara ba za mu yi da na sanin ka gwamna a jihar mu ba. Akwai nama hayati cikin protocol yan uwa. Cikin wakar zana sa shi don ba shi da damuwa. Ina nura na dutse yanzu ka zan mun garkuwa. Ya tsaye political na gwamna da muke kawa. Balayar gaba da shehu kuma ba kwarawa. Idan malam bai cire ku ba za ku biye shi ba. Tsayayyen
yin kyau mana fagen waka raubiya da ba sai ku yi dangana magauta komai ziyar ku kun san cizar rana akwai mawa neman wallafin gwamna kutuna Ahmad na Madina kun yabon gwamna ban yawa Sayayyen gwamna dan mota ka zan mana